manzo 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 manzon Allah. Manzo kayo mana gata, komai ya zo mana sauki, sallolin ma da muke kasa in yo mana sauki. Manzo kayo mana gata, komai ya zo mana sauki, sallolin ma da muke kasa in yo mana sauki. Fara da sunan Allah, buwayi sarkin bayi, shi ya aiko manzan Allah, ya ɗaga shi ga sauran bayi, ya yabe shi cikin ƙur'ani, wanda bai furcin sarrayi, ya Muhammadu Ahmadu Hadi, kafirai ma sun san kayi, dukiya sun baka amana, lokacin hijira kuma yayi, kabba surukinka Aliyu, dukiyar ya mayar kuma yayi. Wane zai wagga bajinta sai kai ya abban Qasim, kakan Hassan da Husaini, baban Fatima da Ruqayya. Manzo kayo mana gata, komai ya zo mana sauki, sallolin ma da muke kasa in yo mana sauki. Sun kimtsa za su farma dan cizge bautar Allah, sun je suna ta biɗarka, sun iske tabbashinka. Ali ya je ya kwan a gadonka, sahabinka angon nana, kwamanda matsarin yaƙi, sharifi ginin albarka. Abubakar siddiƙunaka ya shirya wa wannan rana, da raƙuma biyu a gidansa domin shirin ko ta kwana. Suna cikin kogon Thaura, Abubakar ya mauta, annabi yana ta gaya mas, Ubangiji na tare da mu. Gizo-gizo ya yiyo yana don kare alfarmarka, sai tsuntsuwa ta yi sheka dan kafirai su makanta. Ka sha gaban maƙiyanka, ka fi su ayar Allah, sun kasa gano kanka, ka bar su kwance da kaya. Jarumi sahabin manzo Umar ɗan Khattabi, baban Hafsatu Barzo, surukin ma'aikin Allah, tsira amincin Allah ya tabbata ga Zunnuraini, Usmanu ɗan Affanu, angon ɗiyan manzona. Manzo kayo mana gata, komai ya zo mana sauki, sallolin ma da muke kasa in yo mana sauki. Manzo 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 manzon Allah. Manzo kayo mana gata, komai
ya zo mana sauki, sallolin ma da muke kasa zo mana sauki. Da hannunka mai albarka sai ga ruwa na ta kwarara, ka shayar da sahabbanka rannan kishi ya kare, da yar guntuwar gurasa ka ci da masu bukata, ka sa zukata shauki ya mai dabarun yaƙi. Ga wata ya sabko ya tsage, biyayya yayo a gare ka, ka sa magauta kunya kowa yana mamaki. Ya mai baradan yaƙi, mala'iku a sojojinka, yaƙin badar da hunaina ka ba marar da kunya. Ka ɗebo ƙasa hannunka ka watsa ta fuskokinsu, sai gashi duk sun ruɗe sun faɗi ba su da ruhi. Manzo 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 manzon Allah. Jikan Sulaimi gumin jikin manzan Allah, take haɗawa da turare ta samar da kakan muski. Ɗabi'ar ka ce ƙura'ani ya kai badadin Allah, an koyar da mu ƙaunarka sharifi na jambulunaka. Ya mai fushi da fushin Allah, mabuɗi na hanyar tsira, ka tsirar da ni a kiyama, ni ban da wanda na kama. Ka ceto da umma da abba da yan uwana na jinina, makwabta abokan kirki da duk masu san ka nabina. Manzo kayo mana gata, komai ya zo mana sauki, sallolin ma da muke kasa zo mana sauki. Ni ne ɗan Umaru naka, masoyi ɗan haburinka, ya mai kyawo ga haiba, shugaba irin albarka. Allah ya kai ni Madina, ba sau guda sau biyu ba, na je garin sautari, sai dai ina ɗan yaro da hankali ya sauka a kaina, nadama ta kaure kaina. Gashi na ƙaura da Makka, na zo kanan ahbabu, anan ne na san matsayinka. A duba ni manzan Allah, a kara ni in karere, na zamto cikin hidimarka. Manzo